To fa wata sabuwa yanzu Shak Ibrahim Aliyu Kaduna ya fito ya yi kaca-kaca da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinibu ya je jihar Katsina. To bayan ya je jihar Katsina, inda shi wannan babban malamin addini ya ce to ya kamata da ya je jihar Katsina mutane su fito su nuna ɓacin ransu ne, suna kuma ba sa goyon bayan shi 100% saboda irin abubuwan da ke faruwa na rashin tsaron da ke kwai a ƙasar nan, inda ake kama mutane ana yin garkuwa da su ko da wani lokaci a buƙaci kuɗin fansa, kuma wanda ƴan uwansu ko iyayensu ba sai ɗaukar wannan kuɗin fansa suka kai ba, wayannan mutanen za a kama su a kashe su. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dira jihar Katsina, sai aka ga jama'a da fifi sun fito suna daga fastocin shi tare da shi ne na gwamnan garin, suna lalle mu Katsina babu korafi. To shi yasa da dama har waɗanda suke jihohin da ba a garkuwa da mutane su kansu abin ya bata musu rai, inda wasu da dama suka fito suna zage-zage ta ya za a yi ku fito kuna cewar Katsina babu korafi, alhalin kun san abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina, Zamfara, Sokoto, Neja, Kaduna, duk kowa ya san irin fama da ake da wannan 'yan ta'adda. Ai ya kamata a lokacin a daga fastoci ne a nuna cewa lalle ba a tare da shi, ya kawo mu yankin nan tsaro. Kaga shi kanshi daga nan zai tsaya nazari ya san menene yake faruwa. To amma yanzu da ya zo an nuna mashi 100% ana zaman lafiya, ba kuma wanda ya cutu, alhalin yanzu idan ka shiga yankin nan da na lissafa maka ka tambayi mutanen da ke yankin nan, waɗanda jama'an su waɗanda aka kama yanzu a dazuzzuka akalla sun fi sama da mutum 10,000, kuma duk waɗanda ke wannan yankuna sun san da haka. To kaga idan aka ce shugabanni za a zauna da su ko da wani lokaci irin matsalolin da suke damun ku kuna ɓoye musu, to lalle ba za a taɓa samun gyara ba. Amma yau da ya zo jihar Katsina a nuna mashi akwai matsaloli na rashin tsaro, gobe idan ya je Sokoto a nuna mashi irin wannan matsalolin, Kaduna idan ya je a nuna mashi irin wannan matsalolin, to kaga dole ne zai tsaya bincika tabbatar da menene shin yake faruwa. Duk inda ya je arewacin Najeriya ba a goyon bayan shi, to amma tun da yanzu ya zo Katsina an karbe shi 100%, hatta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya mishi waƙoƙi 100% na yabon shi. To kaga gobe duk jihar zai je da ƙarfin gwiwarsa ne, kuma zai tunanin lalle mutanen arewa suna son shi 100%. Kuma alhalin yanzu da daman mu 'yan arewan nan in ba don kuɗi da ake yi ba, mun san lokacin zaɓe idan ya zo shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle babu wani ɗan arewa da zai zaɓe shi. To sai dai mutanen mu ka san akwai wawaye daga cikin mu, sannan akwai marasa kishin kansu, domin duk wanda dai yanzu aka ce an sace uwar shi ko uban shi ko ɗan shi ko matar shi ko ƙanan shi ko yayan shi, an yi garkuwa da shi an kai shi daji, ba a samu kuɗin fansan da za a kai ba, yana can hannun 'yan bindiga, kai ka san dai ba zai da ya zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. To amma waɗanda kuma ba a saci ƴan uwansu ba, tunda mutanen mai zaɓa da suka ɗauka idan bala'i bai shafe su ba, to su babu don su, ai ba su ne ba, to su za su a ba su 1,000 ko 2,000 za su iya zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Akan wannan 1,000 ko 2,000 in ya so a dinga kama jama'a ana kashewa. Amma yana ce talakawa suna ba da haɗin kai, kamar lokacin zaɓe idan yayi za a fito a haɗa kai guri guda a zaɓi shugaba. To ya kamata idan ya hau bai yi adalci ba, a haɗa kai guri guda a dinga zanga-zanga a ce ba a tare da shi, ba wai sojoji zai turo ba, in yana da mala'iku ma zai iya turo su, to ya turo su kama jama'a su kashe, a nuna mishi lallai sha'awar mutuwar ake yin. Dole ai mulkin ana yi don mutane ne, ko mutane dama su ne gwamnatin, tunda a yau da a ce gaba ɗaya Najeriya za a haɗa kai a ce ba a son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, dole 'yan majalisa da kansu su kama shi su tsige shi, in ko bai saka ba a ɗaure shi, domin ne babu wanda fi ƙaunar ɗaure. To amma raba kan nan da ake yi yau, idan na ce ina son wannan kai kuma ka ce baka son wancan, idan na ce ai nan kai kuma sai ka ce ai can, sai a dinga cewa ai ba a ja da gwamnati, waye mutu waye rai. Amma lokacin da ake zaɓen me yasa ba a cewa ba a ja da gwamnati, sai a bar kowa ya fito ya zaɓe, da mai hankali da mahaukaci kowa sai zai zaɓe, kuma ana yarda da ƙuri'ar sa, kuma da ƙuri'a ɗaya in an zo zaɓen nan ba a san a rasa ta, domin an san cewa dama da ƙuri'a ɗaya ne idan mutum ya fika zai kada kai wannan zaɓe, za ka kowa ya zo ana yin haba-haba da shi, da ɗan cikin gari da ɗan ƙauye. Amma kuma idan aka gama zaɓe shi kenan kai talaka daidai ka fito da ka faɗi 'yancin bakinka baka isa ba. Kuma a mulkin demokradiyya dama na ƙasar nan kana da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, duk wani matsalar da ke damun ka ka fito ga ma shugabanni domin su ma gyara. Dama ai an hau mulkin ne saboda haka. Idan ku aka ce yanzu baka da yancin ka fito ka faɗi albarkacin bakinka a mulkin na demokradiyya, to kaga dole soja ya karɓi ƙasar nan, to daidai da ka fito kai sana'a, to lalle kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, sai an ga dama kenan. Tunda yanzu abinda Tinubu yake yi ko da mulkin soja ne iya kashi za a iya yi na wulakanta al'umma da ake yi, daidai da ƙorafi idan ka fito kai aka kafa masa da zumunta sai ka ji an ce 'yan sanda sun cika hannu da kai, amma an ba 'yan ta'adda daji sa ta kashe mutane babu hujja
ko babu dalili. Dan Allah da Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan abinda aka zo ana yi jiya ko shekaran jiya a Katsina. Al'ummar da ke fama da rashin tsaro, wasu na gudun hijira, wasu sun ƙetara Nijar, wasu ba su kwana gidajensu a wannan jiha. Kamata ya a zo jihar Katsina shugaban ƙasa ya ga babu kowa da ya zo ta rashi. In ma an fito a nuna muna cikin baƙin ciki saboda ba mu zaune lafiya kuma jininmu na wuyanka. A yi wasu abubuwa, a yi amfani da midiya, a yi amfani da hanyoyi mu faɗi damuwarmu don a yi mana ne maganin ta ba cin mutunci ba. Amma sai wani mawaƙi ɗan Katsina ya fito yana ta ƙarya saboda a bashi gida a bashi mota, wai kuma an jima ka fito ka ce mutumin kirki ne. Ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, kuma dole mu gaya kanmu gaskiya. Duk mutumin da damuwar al'ummarsa ba ta dame shi ba mutumin kirki ba ne. Annabi ya ce man lam yahtamma bi amril mu'minin ko bi amril muslimin fa laysa minna. Wanda bai damu da shanin al'ummar musulmi da halin da suke ciki ba, annabi ya ce bai tare da mu. Waka hauka ce, ka je ka duba waƙoƙin Shata mana ya gaya maka halin da ake ciki da amfaninmu da nomanmu da kiwonmu da asalinmu. Duk da ba ma goyon bayan kiɗa da waƙa, gara waƙar Shata sau dubu da waƙar waɗannan makaryata na yanzu masu bin 'yan siyasa. Ɗan bidiyon mu haka suke, mawaƙan mu haka suke, haka al'amuran mu suke a arewa, yadda ka san waɗanda aka yi wa baki. Wai kuma mutum ya ce wai kada a faɗa, an faɗa, an ƙara, an faɗa, kuma za a ci gaba da faɗa. Ka yi abin da za ka yi, ka narke mu, mun ce ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba ne. In za ku canja tsarin ku na midiya ku canja kawai, ba mu daina fari. Ka zo ka ce wai yanki muna godiya da kidnapping, yanki muna godiya da talauci da jahilci da rashin karatu. Kai malam, ba mu godiya, arewa ba mu godiya, wallahi ba mu godiya, ba mu gode ba, kuma ba za mu gode ba sai an gyara. Ya ake wasu suna zaune lafiya, mu ba mu zaune lafiya, ya kai me ya faru? Akwai lauje cikin ne. To amma ba ku yi amfani da midiya kun ɗaci kanku. Da za a kirga yawan smartphone a arewa a Najeriya, ƙila mun fi kudu yawan waya, amma mai amfani ta sai dai yan yarinya ta zauna ta ɗau hoto haka ta tura. Yana da kyau saboda mai mawaƙi ya zuga ta soyayya. Ke ce wanda in ban tuno to ban ke bacci. Wannan shi da abin da ke koya mana. Soyayya, ilimin jima'i, inda iyayenmu ba su iya ba su haihuwa mu. Kai akwai abin da ka riga ka san ko ka yi tahsilu hasil. Kamar rana ta fito ne, ka zo ka ce rana ta fito, sai mu koma kallon ka. Makafi ne mu? Ai mun san ta fito. To wanda ya nuna koya mana soyayya matsayin sa ke. Wato abin yana damuna musamman irin wannan gaba. Matuƙa Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan da Yahuda ya ce dole mu amfani da midiya zama shine karfinmu na biyu. Daga ciki wa qad ahkama al-a'da'u min al-yahudi wan nasara al-qabdata 'ala al-ilam. Yahuda da nasara sun ma midiya wani irin danka. A yanzu baka isa ka kafa tasha ba sai ka kafa da satellite ɗinsu. Wasu ko gwamnati ne ba. Yanzu misali Sunna TV da sauransu a cikin satellite ɗin wa suke. An gane yayi ba za ku iya ba sai kun jona da su. Bi ma'ana in sun ga dama za a daina mai za a daina kallon ku, ko su sa muku dokokin da suka ga dama. Wannan Facebook da muke takama yanzu ga shi muna yada wannan karatun ta Facebook, shi fa mai Facebook bai yi don wannan ba. An lura yi in ya ga dama zai cire mu zo mu ta zagi a banza, ko ba haka ba? Haka mai TikTok a cikin waɗannan midiyan gaba ɗaya waye namu, waye ka sani namu guda ɗaya. To waɗanda suke maƙiyanmu sun riƙe midiya riko na hakika, kai har al'amari ya kai ga abin da suka faɗa. Suka ce tun wancan lokaci ba, tun ma ana rubuta, ana taifin jarida ko ana rubuta ta da hannu. Suka ce inna sahafatan lati fi aidi hukumatil qa'ima, jarida da ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girman gaske. An lura tun a wancan lokaci ba yanzu ba,
suka ce allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da jarida muke samun fuskantar da mutane inda muke so su fuskanta, da media muke yi. allati biha nahsulu ala tawjihin